بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم وأظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى الدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. ‘Yan uwa musulmi, ‘yan uwa na ɗaliban ilimi dukkanmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna jaddada godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya bamu ikon sake haɗuwa da ku domin ci gaba da wannan karatu da muke gabatarwa na wannan ilimi mai daraja, mai matsayi, mai fa'ida ga rayuwar musulmi, musamman ɗaliban ilimi, kuma musamman masu magana da yaren Hausa, wato ilimin alqawaidul fiqhiyya, wanda a baya karatuttukan baya mun gabatar da takaitaccen bayani akan ma'anan wannan ilimi, sannan mun yi magana akan wasu ilmoma waɗanda suke da alaƙa da wannan ilimi, waɗanda suna da bambanci a wani waje da wannan ilimi, saboda sanin su shine zai taimaka mana sosai wajen fahimtar shi kanshi wannan da muke karantawa, sannan kuma da kokarin bincike akan waɗannan ɗin wanda ba su ne wannan ba, amma suna taimaka masa wajen cika juna. Mun yi magana akan alqawaidul fiqhiyya a takaice, wanda shine ainihin babinmu, sannan muka yi magana akan ad-dawabitul fiqhiyya, wanda yana matsayin kaman kani ne ga wannan alqawaidul fiqhiyya din, domin alqawaidul fiqhiyya abu ne wanda ke da alaka da wanda ka'ida ce guda ɗaya wacce take shiga cikin babubbuka na ilimin addini. Shi ko ad-dawabitul fiqhiyya wata ka'ida ce guda ɗaya wacce take shiga cikin masail da yawa cikin fiqhu, amma a babi guda. Sannan bayan nan mun yi magana akan alkulliyatul fiqhiyya, wanda shi kuma ya hada da alqawaidul fiqhiyya din da ad-dawabitul fiqhiyya. Bambancin su kawai shine akwai kalmar kullu a cikin sa. Sannan bayan nan mun je mun yi magana akan an-nazariyatul fiqhiyya, wanda shi kuma kamar yadda muka gani sabon karatu ne wanda ya fara zuwa daga baya-bayan nan, domin a tattara wasu matsalola wanda suke da kama da juna ko kuma suke da alaka da juna a wani bangare, sai a ɗauki wannan bangaren da ya haɗa su ɗin sai a yi magana da shi, wa min khilalihi, wato ta hanyar shi kuma sai a yi magana akan sauran bangarora ɗin. Bayan wannan duka mun zo mun yi magana akan ina ganin dai wa'annan su ne abubuwan da muka yi magana a kansu. Akwai abubuwan da suka rage muna buƙatar mu yi magana a kansu wanda suna da alaƙa da wannan ilimin namu. Akwai alqawaidul usuliyya, sannan akwai al-ashbah wan nazair, sannan akwai al-furuq. Waɗannan su ne mafi muhimmancin abin da muke son mu tattauna su a yau in Allah ya bada iko. In ba mu samu daman karasawa a yau ba, karatunmu na gobe insha Allah zai zama ya karasa abin da ya rage na wannan mustalahat din, wato ilmoma din. Abu na farko shine bambanci tsakanin alqawaidul fiqhiyya, wanda shine abin da muke karantawa, da kuma alqawaidul usuliyya. Menene alqawaidul usuliyya? Tun da mun riga mun san alqawaidul fiqhiyya, sanin menene alqawaidul usuliyya shi zai faɗa mana meye bambanci tsakanin wanda muke kai da kuma wancan alqawaidul usuliyya din. Malamai suna cewa shi alqawaidul usuliyya wato wasu ka'idoji ne. Mun riga mun san ta'arifin menene ka'ida, mun yi ta'rifat da yawa a kansa, wanda shine qadiyya kulliyya yantabiqu alaiha juz'iyyatun kathira, ko kuma yantabiqu alaiha jami'u juz'iyyatiha. Wato wata qadiyya ce kulliyya wacce wato wani hukunci ne wanda yake na gamewa gaba daya, yana game komai da komai, wanda juz'iyyat dinsa duka suna shigewa ciki. To muka ce kuma a cikin fiqhu akwai ɗan bambanci, suna cewa qawaid juz'iyyatun kathira ne, ko kuma juz'iyyatun aghlabiyya ne, ko akthariya, haka dai, wato ba sa cewa kulliyya ko jami'u juz'iyyatiha. Abin da yasa saboda akwai istisna'at da yawa da suke shigowa cikin wannan. To alqawaidul usuliyya su kuma menene su? Alqawaidul usuliyya su wasu ka'idoji ne wanda malaman usulul fiqh ne suka samar da su bayan saninsu da larabci da suka yi. Sun karanci larabci da kyau, sun ga yadda malaman larabci ka'idanta da ɗabi'anta da tsare-tsarenta ya bada, da kuma yadda suka karanci alkur'ani mai girma da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai suka aje wasu ka'idoji. Waɗannan ka'idojin su ne mahanga ko kuma su ne sharuɗa
na fitar da hukunce-hukunce daga cikin alkur'ani da hadisi. Wato duk sanda kake karanta alkur'ani, waɗannan ƙa'idojin nan na usul su ne za su gaidin ɗinka wajen fitar da hukunci daga wannan alkur'ani. Misali, za ka ji malaman usulul fiqh suna cewa al'amrul mutlaq yadullu ala al-ijab. Misali, al'amrul mutlaq, umarni wanda ya zo mutlaki ba tare da wata ƙarina ba, to yana nuni akan wajabta abu ne. Haga wannan ƙa'ida ce, wannan ƙa'idar kuma a inda za ka tsabbaka ta shine ka ɗauki alƙur'ani mai girma, ka ɗauki hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka rika fitar da umarni mutlaki. Inda kaga umarni mutlaki, to sai ka ɗabbaka masa wannan ƙa'idan da ka sani a usul, wanda suke cewa al'amrul mutlaqu yadullu ala al-ijab. Kaga zai zama wato umarnin nan da ka gani, misali Allah subhanahu wataala ya ce wa aqimus salata wa atuz zakata, anan sai ka ce amru mutlaq ne ko ba amru mutlaq bane. Bayan ka gama tabbatarwa cewa amru mutlaq ne, to dole ka dabbaka masa wannan ka'idar, sai ka ce to wannan umarnin yana nufin wajabcin yin sallah ne da wajabcin yin zakka. Wannan shine ake nufi da alqawaidul usuliyya. To menene bambancin sa tsakaninsa da alqawaidul usuliyya dinnan da kuma alqawaidul fiqhiyya? Bambancin shi ne, saboda wato rudar wanda zai iya shiga cikin zukatanmu a nan shi ne, to ai ƙawa'id usuliyyan nan da aka ba da misali da su yanzu sun yi kama da alƙawa'idul fiqhiyya, wanda zaka ji an ce ad-dararu yuzal, idan an sami darura to ana kawar da wannan darura din, ko kuma al-mashaqqatu tajlibu at-taysir, mashakka, tsananin cutuwa, tsananin wahala yana kawo sauki. Wato duk sanda wahala ta kai ta ƙure, to sai a kawar da wannan wahalan, kawai a ce abin nan ya halasta. Haga anan yayi kama da irin wancan. To me bambancin da ke tsakanin su? Bambancin da ke tsakanin su shine, shi alqawaidul usuliyya suna aiki ne, ana samar da su ne mafi yawa daga ka'idoji na larabci, sannan kuma ana ɗabbaka su ne a cikin alqur'ani mai girma da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato ana tabbaka su ne a cikin al-adillatu shar'iyya. Su ku al-qawaidul fiqhiyya su wasu abu ne wanda su ba daga ka'idojin larabci aka ciro su ba. An ciro su ne ko daga nassin alqur'ani ko hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma daga wasu durus da aka dauka daga cikin alqur'ani da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam din, ko kuma daga wasu fatawa da aka dinga samu na masail wanda aka ga duka suna bada ma'anan kaza, har aka gano cewa illan su kaman ya haɗu waje ɗaya ne. To sai aka ce to tunda haka ne ga ka'ida kawai, sai a ce misali al-mashaqqatu tajlibu at-taysir, duk inda kaga tsanani ya kai tsanani to zai kawo sauki ne. Wannan abin da yake nufi shine, idan mutum ya zama an ce mai kaza haramun ne a kansa, kuma haramtuwan nan yana nufin kada ya ci wannan abin ko kada ya wannan abin, sai ya zama idan bai yi wannan abin ba wanda yake haram din nan, zai shiga cikin matsanancin wahala wanda zai iya kaima ya rasa rayuwansa ko ya kusa rasa rayuwansa. To anan kaga mashakka ta kai mashakka, to sai a ce masa wannan mashakkan ta kawo masa sauki, yanzu an halasta mai wannan abin da yake haramun ne. Anan daga ina aka samu wannan? An samo shi ne daga yanda aka ga abubuwa da yawa cikin alkur'ani da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ahkam far'iyya da suka dinga zuwa a cikin littattafan fiqhu suna nuni zuwa ga wannan hakikan. Allah subhanahu wataala ya ce cin mushe haramun ne, sai ya ce amma idan muka kai lokacin da idan ba mu ci ba za a iya faman turra ghayra baghin wala adin fala ithma alaihi. Wanda ya kai wahalan zai iya cutuwan da zai rasa ransa ko ya kusa rasa ransa, sai aka ce ba matsala. Aka ce shirka ba, Allah subhanahu wataala bai an san shirka, amma akwai wani lokacin da idan mutum ya kaiwa in bai yi ba zai iya rasa ransa sakamakon halin da yake ciki na cikin zaluncin shugabanni da sauransu. Aka ce zai iya faɗin wata kalma wacce za ta iya fitar da shi daga musulunci, amma ba za ta sa ya zama ya fita ba, saboda akan tilasci ne, kamar yadda Allah subhanahu wataala yake cewa illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. A takaice dai anan alqawaidul fiqhiyya menene bambancin su kenan? Alqawaidul usuliyya mun gani daga ƙa'idoji na larabci ne ake samo su, sannan kuma ana tabbaka su ne a cikin alƙur'ani da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su kuwa alƙawaidul fiqhiyya ana ɗauko su ne ƙila daga mumarasa na alƙur'ani ɗin nan ko hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma daga cikin mumarasa na al-ahkamul far'iyya ɗin wanda suke ake karanta su a cikin littafin fiqhu, sai a samar da wata ƙa'ida a ce an gano wannan ƙa'idan, sai a aje ta. Kuma ita
a inda take aiki, inda ake ɗabbaƙa ta shine a cikin ayyukan bayi. Mu kula, ƙawa'id usuliyya an samo daga ƙa'idoji na larabci. Shi kuma wannan an samo shi daga shi kuma alƙawa'id fiqhiyya an samo shi daga ina? Daga abubuwa na alƙur'ani da hadisi. Sannan alƙawa'id usuliyya ana ƙabbaka su a cikin al'adillatu shar'iyya ne, wato alkitabu wa sunna da sauransu. Su ko alƙawa'id fiqhiyya ana ƙabbaka su ne akan ayyukan bayi domin samar da hukunci tsayayye, a ce ga hukuncin kaza ga hukuncin kaza. Wannan shine mafi girman bambancin da ke tsakanin su. Sannan akwai wasu bambance-bambancen. Misali daga cikin bambance-bambance, idan muka kalla da kyau yadda alƙawa'id usuliyya suke, to suna nuna mana cewa su suna zuwa kafin hukunci ya zo. Wato sai an samar da alƙawa'id usuliyya sannan daga baya a samo al-ahkam din. Wato sai an samar da al'amru al-mutlaq yadullu ala al-ijab, sannan al-nahyu al-mutlaq shi ma yadullu ala al-tahrim. Haka dai idza ta'aradat maslahatani da sauransu, idza ta'aradat mafsadatani afwan, duka wayannan zamu gani wato sai an samar da ka'idar tukuna bayan mumarasa, sannan sai a zo a rika tabbaka ka'idojin, ana fitar da hukunce-hukunce, a ce ga hukuncin kaza ga hukuncin kaza bina'an akan ka'idar da muka sani a usul. Shi ko alqawaid alfiqhiyya ba haka bane, sai da aka samu al-ahkamul far'iyya din, aka zo aka yi dirasan su, aka gano cewa ga abin da ya hada wa'annan, sai aka dauko wannan abin da ya hada su din sai aka ce to ga ka'ida tsayayya. Wato abin da nake so a takaice in ce shine alqawaid al-usuliyya fil hudur adh-dhihni tana zama ta riga al-ahkam al-far'iyya. Ita kuwa al-qawaid al-fiqhiyya to takan zo a ƙarshe ne bayan an riga an samu al-ahkam al-far'iyya. Sannan daga cikin ka'idojin, daga cikin bambance-bambancen, shi al-qawaid al-fiqhiyya ana amfani da shi ne domin istinbatin hukunce-hukunce. Su kuwa al-qawaid al-fiqhiyya ana amfani da su ne ba don istinbatin hukunce-hukunce ba, don haddace hukunce-hukuncen da aka riga aka yi istinbatin su. Wato an riga an yi istinbatin su, an samar da su, kai yanzu kana son kai amfani da alqawaid al-fiqhiyya ne domin ya taimaka maka wajen haddace waɗannan masail din nan na fiqhu mabambanta. Akwai bambance-bambance da yawa akwai a cikin littattafai mutawwalat, amma wannan ya wadatar da mu cikin fahimtar abin da muke buƙatar fahimta na bambanci tsakanin alqawaid al-fiqhiyya da alqawaid al-usuliyya. Yanzu sai mu je zuwa ga wasu mustalahat din. Kamar yadda na faɗi, akwai al-ashbah wa nazair, akwai kuma al-furuq. Wa'annan duka fannoni ne masu zaman kansu. Wasu mu da yawa sun san littattafai masu yawa da wannan sunan al-ashbah wa nazair. Idan aka faɗa wannan kalmar to sunayen littattafai ne asharat, wato sama da 10 zaka iya samu da wannan sunan. Abul Abbas Ahmad ibn Umar ibn Surayj al-Qadi yana daga cikin wanda ya rubuta littafi, ina ganin shine ma na farko da ya rubuta littafi a cikin wannan fanni, al-ashbah wan nazair. Ibn Nujaym ya rubuta littafi al-ashbah wan nazair. Imam Sayyidi ya rubuta al-ashbah wan nazair, wanda shi a cikin nahwu ma, a cikin lugha al-arabiyya ma ya fitar da al-ashbah wan nazair din sa. Tajuddin as-Subki shi ma yana da littafi al-ashbah wan nazair. Malamai da yawa sun rubuta littattafai da al-ashbah wan nazair. Amma menene al-ashbah wan nazair? Meye littattafan nan suke tattaunawa akai? Wannan shine abin da za mu karanta a karatu na gaba, saboda lokaci ba zai bamu ba, ko da mun fara magana akan sa ba zai ishe mu ba. Amma a gurguje, idan muka kalla kalmomin me suke nufi, zai taimaka mana wajen, kuma ya haskaka mana wajen fahimta, wajen tasawuri na wannan littafin. Kalmar al-ashbah jam'i ne na ashaba, ita kuma an-nazair jam'i ne na an-nazira. Za mu gani, wato malamai suna cewa kaga ashibhu washabahu washabihu suna da kama da al-mithlu wal mathalu wal mathil, duka akan wazani daya, kuma ma'anan ma yana da kusanci da juna. Shi kuma an-nazir jam'in shi anzar ne, ko an-naziratu jam'in sa an-nazair ne. Za mu ga meye asalin wannan kalmar, meye ma'anansu, sannan kuma mene malamai suke nufi idan suka faɗi wannan kalman ko kuma suka sama littafin su wannan suna. أقول قولي هذا وأستغفر الله العلي العظيم لي ولكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.